Yaudara da zafi dan uwa, kar ka yadda ka zama makaryaci, maha'inci, mayaudari, makaryaci. Abinda baka so kar ka yadda ka yi wani shi a cikin rayuwarka. Me nake nufi? Ina nufin yaudara. Sau tari da dama wasu mutane sun mutu saboda yaudara, wasu sun samu babban raunin ciwo saboda yaudara. Yaudara babban lahani ne, ko kuma in ce yaudara babban makami ne da ke yakar mutane da yawa a cikin rayuwa. Wasu ya hana su yin nasarar rayuwa, musamman idan aka ce yaudara a cikin soyayya. Abinda baka so dan uwa kar kai ma wani, ko kuma in ce kar ka zalunci wata, ko kuma kar ki zalunci wani. Manufar hakan shine kar ki yaudare shi, kar ka yaudare ta, kar ku yaudare su. Yaudara akwai ciwo. Da a ce ana buɗe girman ciwon yaudara da ke raɓar zuciya, da mutane da yawa ba su iya buɗe idanunsu su kalle shi ba. Yaudara babu daɗi, musamman a zamantakewar tare ta masoya ta yau da kullum. Ka so mutumin da ya so ka ya baka lokacinsa, shi ma yana da buƙatar lokacinka. Ƙarya da alƙawarin banza da ha'inci a cikin soyayya yana ɗaya daga cikin shika-shikan yaudara. Ka zama mutum na gari, kar ka kuskura a saka ka cikin sahun mayaudara na rayuwa ta soyayya. Allah ka tsare mu da jibintar mutanen da suka zama mayaudara, suka zama maha'intan mutanen da suka yarda da su a cikin soyayya.